malam wallahi ina ganin bari in miko muku abun magana kai tsake da anti mu fara jin sakonnin hannunku alabashi daga nan kuma sai mu dora to ya ce in fara eh na kuna rarrabawa to mo sai kuna ruwa sakon yace da ka san yadda zuciya ta take tsananin bugu a kanka da baka ba wa kowa damar ganin murmushinka mai tsada ba la ilaha illallah kai ne a zuciyata da cikin jinina kai ne duk wani motsi nawa kai ne ɗaya tilo a cikin zuciyata kai ne kuma farin cikinta ina son ka hubbina an so wace haba shi ne da karanto sako ai shosiya sakon yace da ka san yadda zuciyata take tsananin bugu a kanka da baka ba wa kowa damar ganin murmushinka mai tsada ba kai ne a zuciyata da cikin jinina kai ne duk wani motsi nawa kai ne ɗaya tilo a cikin zuciyata kai ne kuma farin cikinta ina son ka hubbina ta aikwa daga yau da kabi za ki ranka sawa now wala wallahi gari ka to wannan sakon yace ina matukar alfahari da irin kallon da kike min sai dai a wancan ranar ba zan iya furta miki kalamai ba baki na ya kulle sakamakon kurjini da shauƙin da nake ji ina ma a ce ina da ƙwarin gwiwar furta miki kalamai kasancewar ke ce mafi kyawun mace da na taɓa gani a rayuwata sai dai akwai yiwuwar ubangiji ne ya rufe min idanuna kar na hangi wasu matan kasancewar ke ce za ki ɗauki hankalina barka da safiya kyakkyawata Allahu akbar wato sakon ya ce ina matuƙar alfahari da irin kallon da kike min sai dai a wancan ranar ba zan iya furta miki kalamai ba bakina ya kulle sakamakon kurjini da shauƙin da nake ji bakina ya kulle sakamakon kurjini da shauƙin da nake ciki ina ma a ce ina da ƙwarin gwiwar furta miki kalamai kasancewar ke ce kyakkyawar mace mafi kyau da na taɓa gani a rayuwata sai dai akwai yiwuwar ubangiji ne ya rufe min idanuwana kar na hangi wasu matan kasancewar ke ce za ki ɗauki hankalina barka da safiya kyakkyawata kaji kalamai na aro ko kuma ce na zahiri wanda za su iya zama gaskiya za su iya zama sabanin haka amma ka san a yare na soyayya to irin waɗannan kalama sun halatta a yi su wanda sukan iya kawo zaman lafiya da daidaito a tsakani da ƙara danƙon soyayya da ƙara sukari da abubuwa to daga ɓangare na saƙon ya ce a kowace safiya tunaninki ne yake fara ziyartar zuciyata saboda ke ce abu mafi kusanci da ruhina ina rayuwa ne domin burin samun farin cikin rayuwa tare da ke nake burin kasancewa har abada sai ka sa wannan sunan nawa hubbina barka da safiya farin cikina a kowace safiya tunaninki ne yake fara ziyartar zuciyata saboda ke ce abu mafi kusanci da ruhina ina rayuwa ne domin burin samun farin cikin rayuwa tare da ke nake burin kasancewa har abada hubbina barka da safiya farin cikina wannan shine sako daga ɓangare na wanda ina ganin su bi za a bashi ko a ƙara su da to yana ga da bara ƙara su da yace a kowace safiya tunaninki ne yake fara ziyartar zuciyata saboda ke ce abu mafi kusanci da ruhina ina rayuwa ne domin burin samun farin cikin rayuwa tare da ke nake burin kasancewa har abada hubbina barka da safiya farin cikina sai ka rubuta wani abin ko ka ce mijin ki wani ko kuma ya ne dai sai ka rubuta dai abin da zai zama cewa ya dauki hankali kuma ya yi ma'ana waɗannan su ne sakonninmu na wannan safiya guda uku wanda daga su kuma za mu gayyato Khalis Gidi budan shakata da waƙa mai takin masoyiya amma ka dawo kai tsaye za mu shiga cikin shirin nan kayan da nayin inda za mu karanto muku abin da muke tafa da shi domin jin irin basira da kuma fahimta irin ta 'yan uwa abokan aiki da kuma taku ma sauraron mu inda za ku shigo domin ku taimaki 'yan uwa ku bata shawara domin ta gane inda ya kamata ta sanya kafafunta domin zama lafiya a rayuwar nan a dakace mu Let's go.
shi mutu